Malam. Na? Ya sunanka? Sunana Musbahu Hayatuddin, amma an fi sani na da Akramakallah. Na yi tunanin haka. Abokin harkata ne na kwaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalam. Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Haɗa ba. In ba haka ba, ina kai na wannan ƙananan dis. Gaskiya ne. Haka zalika duk abokanmu wanda ya kai ka kuɗi. Shi za ka yi kallon wa'annan deals a matsayin ƙanana. To ai ba wani amfanin kullum a ce a ɗibe ka hanyar DS zakai. To yanzu da aka yi DS sun ba gashi na dama ba. Ina tabbatar maka in za a kai ni DS sau 1000 a dai kan irin wannan kesin zan dawo. Ina da kai ba. Wato ga mafakar mugaye ko? Wato gaskiya ne ai. Haka Allah ya tsara mana kai negative ne positive. Kai ne dai negative. A'a. Allah kai ne negative. Kawai a wajen mata ne. Kai a wajen matan ma ban yarda ba gaskiya. A wallahi ban yarda ba. A ban yarda ba. Zuwa gobe za a sami result ɗin binciken namu insha Allah. To. Allah ya kai mu. Za ku ba da guri domin mutum ɗaya ne ake ɗaya kwana. Okay, mun gode sosai da kada. Wannan alakar taku da kake ɓoyewa, ka gaya mana ainihin abin da ya faru kawai. Gaskiyar magana. Yawar Allah nan ta zo wuri na ta kawo min kaya a hotel. Da ta zo a cikin motar da kike magana cewa take ce ko? Kafin ta ƙaraso inda nake, kawai sai naga ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Gaba ɗaya abubuwan da ta zo da shi suka tarwatse a wurin. Akar magana. Kuma babu wanda ya zo gurin a lokacin? A'a. Securities ne suka zo wurin. Da suka zo kuma ni ne musu ƙarya na ce ai yar gidan Sheku na Madina ne. Idan har suka bari mai girma gwamna ya ji labari rai shi zai matukar ɓaci. Don haka su bar maganar nan su shiru. Haka na tattaro ta da kayan da ya tarwatse muka fito na kawo ta asibitin nan. Kin san asibitin nan ko kawa na kawo wallahi karba suki. Amma ka tabbata iya bayanin kenan? Iya bayanin kenan? Haba, ni me zan yi mata na cuta ba sai dai in sama mata solution ba. Kuma wannan abin da ya faru, ai na ji akwai lokacin ma da ta taba kira na cewa wata yayarta ban sani ba ko ke ce ta ce min wata yayarta an kama ta da daddare ana neman beli amma tana bukatar yadda za a fito da ita ni da dinga buga wayoyi a daren aka bada belinta. Ba zan taɓa cutar da Nadiya da kaina ba.